Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Yau dai mun sake kasancewa tare da habeebu taku, mawaki na zamani. Yau ya sake kawo Sukus TV ziyara akan album ɗinsa da yayi, kuma suna nan birjik ya fara sakin su ɗaya bayan ɗaya. To amma bara mu ji daga bakinsa. Habeebu, salamu alaikum. Amu alaikum salam. Gaskiya ne, na saki waƙoƙi kamun azumi, wasu kuma da azumi, wasu da sallah, wasu bayan an yi sallah. Sannan akwai bidiyo akwai kuma audio da na saki duka gaba ɗaya. Abin da ya sa na yi waƙar zuciya, wannan wani labari ne amma zan yi shi a takaici. Ita waƙar zuciya da na yi ta ne akan wata yarinya da muka yi soyayya da ita, ko in ce muke soyayya da ita. Saboda haka akwai abubuwan da na fahimta sosai a cikin soyayya, har na zo na ƙirƙiri wannan waƙan, na kuma yi kwatanta yadda ake soyayyan duka a cikin waƙan. Duk ina so in fahimtar da masoya da kuma jama'a cewa ita fa soyayyan nan ga yanda take, ga kuma muhimmancinta, musamman a rayuwar saurayi da budurwa. Ita kuma nema, na yi ta ne akan kana neman abu ka samu ka cimma burinka akan shi, amma na ɓangaren soyayya. Abin da ya ji hankali na yi waƙar nema kenan. Na daɗe ina nema sai gashi yanzu na sama. Na daɗe ina nema sai gashi yanzu na sama. Daidai ra'ayina wanda zai kula da nima. Hauta cikin maza na samu, ko na wuce shi zan komo. Ƙauna da sansanai wa gammo, dan ba zai mini nauyi ba. To kaji kaɗan daga cikin salon baitin waƙa. Shi kuma kawai ka samu irin budurwan da kake so, kake tunanin za ka yi rayuwa tare da ita, to shine na yi waƙar don nuna farin cikin samun irin macen da nake so a rayuwata. Ba ni da ita. Aure ka ba na shirin yi, tunda dai ai za a yi shi, kuma dama akwai waƙan ma da na yi magana akan aure lokaci ne, mu ma za mu yi. To kaga ko wannan ya nuna alaman za a yi din, lokacin ne bai ƙarasa zuwa ba. Kamin na yi auren? Shi ba a ƙayyade shekara, amma dai daga nan zuwa shekara 1, shekara 2, in Allah da nima zan zama mijin matata. Gaskiya ina son in samu macen da take da hali mai kyau, walau fara ce, walau baƙa ce, kyakkyawa ce ko mummuna ce, wannan dai duka ba shi nake kallo ba. Ni dai in samu mai hali mai kyau, tun da ba zama ba ne na rana ɗaya ko kuma daga yau zuwa gobe ba, to zama ne na har abada. Duk kyakkyawar da ka aura, shekara 1, shekara 2 ka daina ganin kyanta, ko da ta fi kowa kyau a doron duniya, saboda wanda baka saba gani ba kake ganin kyan shi, in ka daɗe kana ganin shi, to kyan nashi ma baka gani, sai dai wani ya gani. To wannan shine dalilin da yasa nake so in aure mai kyakkyawan hali, ba mai kyan fuska ba. Sosai ba kuwa, akwai album da zan saki insha Allah a cikin wannan shekaran.
da muke ciki. Akwai album ɗina mai suna Babin Baby, shi ma insha Allah cikin wannan shekaran zan sake shi. Sannan akwai album ɗina da zan saki na kewa, shi ma cikin wannan shekaran zan sake insha Allah. Gaskiya ba na rubuta waƙa kasancewar inda ina da studio a hannuna, to ba lokacin da zan ce zan je in rubuta waƙa. Maimakon wannan rubutun ne, idan ina so in yi waƙa sai in buɗe kwamfuta sai in yi recording a matsayin waƙa. Wani lokacin kuma a lokacin ma zan iya yin waƙan complete amma ba na iya rubuta waƙa ko ɗango ɗaya. Shi ne gaskiya. Gaskiya kam ni nake yin kiɗa na kuma in yi waƙa ta, wannan haka yake. Rawa dai ba fanni na bane, amma dole dai ko kaɗan ne dai zan ɗan dinga motsawa don kar in kasance a tsaye kawai a yayin da nake shooting ko wani abu. Amma rawa dai hakan nan ban iya rawa ba, amma dai idan bidiyo ya kama akan kwatanta. Asali na mutumin Kaduna ne. Sabon kawo. Na fi son purple. Na fi son ɗan wake. Gaskiya ne. Shawaran da zan ba su shine duk abin da kake so kuma kake yi, to ka ba shi muhimmanci fiye da komai. Nan ne za ka cimma burinka. Duk abin da baka ba shi muhimmanci ba, to shi ma ba zai baka muhimmancin ba. Yanda kake yin shi haka zai ɗauke ka. To gaskiya kawai shawaran da zan bayar a jajirce, duk abin da ka san kana yi ka mai da hankali a kan shi, ka dinga yin shi da gaske ba da wasa ba, za ka cimma burinka insha Allah. Shawaran da zan ba su nemi sana'a, saboda zaman banza yakan iya haifar da matsaloli da yawa a rayuwar matasa. Yakan haifar da sace-sace, ta'addanci da sauransu. A nemi sana'a. To, na gode.